Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa a wannan shafi mai albarka. Yau ina so in fara yi mana bidiyo ne akan yadda za a yi downloading ɗin Pi Network, wato wanda muka buɗe wannan shafi domin shi, kuma ka yi rijistan shi. Yanda dai za ka yi downloading Pi Network ba sai da wani ya tura maka referral ba, ko in ka zo Play Store kamar haka, za ka iya buɗe Play Store ɗinka, sai ka yi searching ɗin Pi haka a nan. Ga shi nan ka ga Pi browser, da an fara ma za a gani ya fara ga Pi Network nan, sai ka danna kan shi, sai ka yi installing ɗin shi. Da zaran ka yi installing ɗin Pi Network ɗinka, to sai ka koma zuwa waje, ko kuma daga nan ma za ka iya buɗe shi direct, sai ka shiga. Ka gani ga shi nan yana yin installing. So in yayi installing, sai a buɗe shi a shiga direct, ko kuma wani ma zai iya tura maka daga Xender. Amma ni ko da yaushe ina tunanin kaman turawa daga Xender bai zama recommending, bai zama ni shawara gare ni ba, abu mai kyau ba, saboda yawancin application da za a dinga tura su daga Xender za su iya samun wani matsala, ko wani abun da ba za a rasa ba. To tunda wannan abu ne mai mahimmanci, kawai za ka yi downloading ɗin shi. Kun gani ga shi nan na yi downloading ɗin shi, na danna buɗewa. So sai mutum ya yi using da number waya. Na farkon ga shi nan Facebook ne, na biyun kuma phone number. To ko da yaushe ma dai kawai sai ka using ɗin phone number, saboda duk abu da aka yi shi da phone number yana da matuƙar mahimmanci da security, wanda ba za ka iya rasa shi ba. Facebook kuma za a iya hacking da sauransu, wanda kowa ya sani. To ga waje nan da yake nuna cewa country, inda za ka zaɓi country code ɗinka. Kun ga yanzu ga shi yana kan US ne, kamar America kenan. To sai ka danna ɗan alamun arrow nan inda ya nuna, sai ya buɗe, sai ka ja shi zuwa ƙasa, ka dinga jawo shi ƙasa. In ka zo nan za ka ga Nigeria. To sai ka ga Nigeria, sai ka danna, ga mu 'yan Nigeria kenan. So in ka danna, sai ka sa numban ka, ga shi nan ya nuna komai. To in ka yi copy kuma kamar ni ma yanda na yi, sai ka pasting ɗin shi haka kawai, sai ka danna go. Go ɗin dole sai ka danna shi sau biyu. In ka danna shi sau na farko, sai ka ƙara danna shi. To in ka danna shi dai ɗan buɗe haka, zai dinga yin loading. To yana yin loading ɗin nan, kamar yana verifying ɗin numban mai kyau ne ko kuma mara kyau. Saboda in numban, kamar mu numbobin mu wanda kowa ya riga ya sani, guda 8 ne, banda 080 ko 070, wanda mu ma wannan kamar code ne yake gare mu. To abin da zai fara nuna na farko shine wannan, a saka password. To ya danganta ga yanayin password ɗin da za ka sa. In ka so za ka saka password mai ƙarfi, wanda kai kaɗai, wanda dai ba za ka manta ba. Amma farko dai dole ka saka da capital letter, kamar yadda kuke gani, babban A ko babban letter dai, ko ma menene babba. Kamar yanzu Anas za ka saka, ko sunanka Anas ne za ka yi amfani da shi, sai ka danna ANAS. To dole sai ka ƙara da number at least, kuma sai ya kai guda 8. Daga 8 za ka iya sakawa har guda 20 ma, amma dai guda 8, kar yayi ƙasa da 8. To sai ka ƙara, in ka sa wannan sai ka ƙara da number, ko 1 2 3 4 5. To in ka saka, sai ka zo nan ma, sai ka maimaita abin da ka saka, wato saboda su tabbatar da abin da ka saka ka riƙe shi daidai. To in baka sa daidai ba ma, a nan zai nuna maka. Amma kun ga da yake na sa daidai, ya nuna ga shi. To a saka suna. To kaman sunan, da ka saka suna ne, asalin sunanka, ba nickname, babu wani suna irin wanda ake sakawa a Facebook. Asalin suna da ka sa, wanda da ka iya ba da ID card kuma na takardunka ne. Dan wannan abu ne mai mahimmanci, wanda mutane da yawa ba su sani ba. To wayannan abubuwa duka mun ɗauki nauyi ne, mu muna yi saboda ci gabanmu, saboda ci gaban al'ummarmu, saboda al'ummarmu suna matuƙar buƙatan waɗanda za su dinga nuna musu abubuwa da yawa na ci gaba. So sai ka saka suna, maybe kaman wannan, shi sunan shi Nuhu Abdullahi Mu'azu. To suna in 3 ne, sai ku yi kamar haka, kamar yadda yake gani. So sai nan kuma ku saka
username duk abin da ka so ka sa a nan bai da damuwa, shi dai kawai abin da wani bai yi amfani da shi ba shi da ka sa, wanda zai zama kamar haka. Kun ga shi na sa Nuhu sai na saka Tigo, ni ma ban san ma'anar shi ba dai amma na saka. To ga shi ne ya zo har wajen da zaka sa referral. Wannan referral dole sai wanda ya taɓa yi shi ne zai baka referral code na shi ka sa. In kuma ba wannan referral ɗin ba zai ma yiwu ba. Kun ga ba abu ne mai wani wahala ba. To shi wannan dan saka masa referral ɗina, kuma in da ka saka referral ku nemi mutumin da shi yana yi kullum, saboda shi ma referral in yana yi kullum so kuma kuna ƙaruwa da shi. In kuma ba yi to abin da ku samu daga gare shi ba za ku samu ba, sai dai ku samu naku kawai. To abin nan kamar wani abu ne na community, wanda wannan zai ba wannan, wannan zai taimaki wannan, wanda abin kuma haka aka yi shi. To ga shi nan kowa ya ga referral ɗina shine wannan, sai a danna submit. To kun gani ba wani abu ne kawai mai yawa ba ko kuma mai girma. Kuma ga shi nan suka ce sunan in ba daidai ba ne ga shi ma za ka iya gyarawa, ko kuma ga shi sun ba da zuwa wani lokaci. Ga shi nan kun ga abin da suka rubuta ma, bari mu ɗan karanta wannan kaɗan saboda mutane su gane su ƙara fahimta wannan abun. Suka ce kafin ka yi claiming, wato kafin ka karɓi abin ya zama naka yanzu a nan already naka ne, amma kafin ya tabbata naka sai sunanka ya yi daidai da sunan identification document, wato irin su national ID card, passport kamar international passport ko kuma BBN ko wani abu. Sai sunan da ka saka a nan ya yi daidai da wa'innan abubuwan, saboda a cikin wa'innan abun da na lissafa za su iya ce a kawo ɗaya. Dole sai sun ce a kawo ɗaya ko a kawo biyu ko ma a kawo duka kafin ka tabbatar, saboda su guji wa'inda mutanen da za su buɗe account da yawa wanda kuma ba su da wani account guda ɗaya. Kin ga in ba daidai ba ne sai a danna correct sai ya zama, in kuma daidai ne shi kenan sai a danna start. Kun ga nan ga abin da suka ce suna kamar maka barka da zuwa shafin Pi, wanda gashi sun ce a new digital cryptocurrency. To kamar sun ce sabon cryptocurrency ne, kamar sabon kuɗi ne na online wanda ake amfani da su yanzu, wanda kun ga gashi nan suka ce zaka iya you can earn, kamar zaka iya samu ko kuma ka mining ka yi abin nan kamar mining, ban san me zan ce da Hausa ba, wanda ka yi mining din shi kamar da ka dinga dannawa ne kawai yana baka. Karamin dan dai bayanin da zai yi akan mining kenan. In ka danna start din nan gashi nan ya nuna maka yanzu zaka danna wannan inda aro yake nuna maka, yake dan dagawa da saukan nan yana nuna maka ka danna nan. Gashi inda suka rubuta kun ga sun ce NFI by providing presence daily. Kullum zaka dinga nuna kana nan ne, kamar kullum sai ka bude ka danna nan. To daga yanzu zai fara reading har zuwa gobe kamar yanzu zai tsaya, sai in ƙara shiga kamar yanzu in danna. Kuma abu ne wanda bai da wahala, ya kamata gaskiya mutane mu yi ƙoƙari kuma mu saka junan mu. Kun gani daga dannawa ne yanzu kun ga gashi nan ya fara reading daga saman nan kowa yana gani inda gashi ya kai 2, 3. To haka zai yi ta reading 4 har masha Allahu. To wannan shine kaɗan daga cikin bayani akan yadda ake a buɗe wannan shi Pi. Duk sanda mutum ya zo nan har ya ga ya fara reading din nan to ka gama buɗewa, sai dai kuma wani abu na gaba. Allah kuma ya bamu sa'a, Allah ya taimake mu. Bisalam.